Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau na ka mana hanyar da za ka yi editing ɗin hotonka kamar yadda ka gani a thumbnail ɗin wannan bidiyon. Za ka ga hoto ne na profile ɗin Facebook kamar an ƙona shi. To dan ganin yadda za ka mai da naka hoton ya koma kamar wannan wanda ka gan shi a thumbnail ɗin wannan bidiyon, ka biyo har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna hausatv, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓa all. Hakan shine zai ba da damar da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai, sannan ka danna alamar like kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Wannan hanyar da zan nuna mana wadda zaka mai da profile ɗinka na Facebook ya koma kamar ana ƙona shi akan takarda, za ta ba wa abokananka mamaki kwarai da gaske. Wurin in ka ɗaura shi a status naka na WhatsApp, in abokinka ya gani kwarai da gaske za su yi mamaki na yadda kai wannan editing. To don ganin wannan hanyar editing din, mu je cikin bidiyon. Kafin mu shiga cikin bidiyon, na ajiye ma link din wannan application din da za mu yi amfani da shi a ƙasan description na wannan bidiyon. In ka je a nan za ka je ka same shi domin ka shiga ya kai ka Play Store domin ka ɗauko application din kai amfani da shi. Da farko za ka je cikin, bayan ka bi description ka ɗauko application din, za ka ɗauko application mai suna fixtag. Bayan ka yi installing nashi, sai ka zo ka yi open nashi. Bara mu jira ya bude. Bara mu jira ya bude. Yana da ɗan nauyi wajen budewa. Wannan ka zaka ka ba alaka bashi dama kenan. In ka bashi dama zai nemi ka bashi allowed. Bayan ka bashi dama zai kama wannan fuskar da editing. Fuskar ta start editing. Bayan ya kama sai ka zo ka danna daidai wajen da aka sa start editing din nan. Start editing. Bari mu danna. So bayan ka danna start editing, bari mu jira ya kama mana wani fuskar hotuna ne. Yawa, fuskar waɗannan hotunan zai kama a nan wajen. Sai daga sama za ka ga hotunan naka, sai ka je wajen all photos ɗin nan domin ka nemo hoton da za ka yi amfani da shi. Bari mu nemo hoton da za mu yi amfani da shi. Bari mu nemo hoton da za mu yi amfani da shi. Bari mu je, yana ƙasa. Bari mu, so wannan hoton da kuke gani na takarda kamar ana ƙona shi, gashi nan wannan hoton da kuke gani na takarda kamar ana ƙona shi, shi ma na ajiye mana a ƙasar description na wannan bidiyon. Da ka bi shi ma za ka je domin ka ɗauko shi ka yi amfani da shi. Wannan hoton da shi za a yi amfani. Bayan ka yi downloading nan, shi ma sai ka zo ka danna shi kamar haka. Shi za ka zo ka danna firstly before ka ɗauko komai, shi za ka fara. To bayan ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan ƙasan wajen kamar wannan gidan da kuka gani ga suna a ƙasa wannan wajen da kamar replay text. Sai ka zo kusa da text ga wajen add photo, sai ka zo ka danna wajen add photo din nan. So bayan ka danna wajen add photo, bare ya bude. Bayan ka danna zai kaka fuskar gallery ne. Bara mu jira ya bude mana fuskar hotuna. So bayan ya bude ma waɗannan fuskar na hotuna, abinda za ka yi sai ka zo ka danna shi profile naka da kaje, za ka je ka yi screenshot din profile ɗinka, fuskar sa kenan. Bayan ka yi screenshot din sa fuskar, sai ka zo ka danna fuskar kamar haka. So bayan ka danna wannan fuskar kamar haka, abinda za ka yi a nan wajen, za ka zo saman nan ne inda kaga an rubuta add ɗin sama can ɓangaren dama can sama. To bayan ka danna wajen add, bari mu danna add. An ka danna add zai kaka wannan da kuke gani. Sai ka zo ta ƙasa nan wajen replace din nan, remove bg din nan, wajen opacity ga wajen crops a ƙasan nan da kuke gani. Bayan ka shiga wajen crops a nan, za ka zo ka yi editing din wannan hoton, ka ɗan yanke shi kaɗan, mu kashi wajen daidai edit public list din nan. Sai mu zo nan ma mu kasa wajen add recovery din nan. To bayan mun kasa setting nan, sai mu danna wannan alamar good din ta sama. Bara ku ganta wannan alamar good din ta sama, shi za mu zo mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna alamar good ta sama, zai dawo da kai wannan fuskan. Abinda za ka yi a nan wajen, za ka ɗan yi zooming ɗin hoton ne.
ka dan ja shi kamar haka. Bayan ka ja shi sai ka karkata shi ta saman nan. Bayan ka karkata sai ka dan matsar da shi, sai ka dan karkata dai domin ka samu ka yi editing nashi. In faɗi ne ma za ka ƙara mai ga gefen nan, sai ka ƙara mai faɗi wajen dai yi editing mai kyau. Bari mu ɗan so bayan ka ɗan haɗa kamar haka, bayan ka gyara shi kamar haka, in yayi ka bar sa haka sai ka zo ta ƙasan nan ka ɗan ja kaɗan. In ka ja za ka wajen da aka rubuta effect, to ba effect ɗin ba, kusa da shi akwai wajen billet, sai ka zo ka danna bill end ɗin nan. Za ka ga gashi nan wajen normal kenan yanda yake naka. Sai nan kuma gaba za ka ga screen, ba wajen screen ɗin ba za ka danna, sai ka zo ka danna wajen multiply za ka zaɓa. To bayan ka zaɓa wajen multiply sai ka zo ka saita shi a nan, in hakan ya ma sai ka bar shi haka. To bayan ka zaɓa wajen multiply, so sai ka danna a saman nan. Bayan ka zaɓa wajen multiply ga wani saman nan, ka lura a saman nan setting nan ga wani abu na editing, ko wance na wanda za ka ɗan editing ɗin shi wannan rubutun na edit public delete nan, shi za mu zo mu ɗan goge mu tabbatar da cewa nan setting nan wajen shi za mu zo mu goge mu tabbatar da cewa kamar ƙunan yayi, sai mu goge mu ɗan goge wannan rubutun nan ɗin. Bara mu goge, za ka zo kai haka domin ka goge, sai ka ɗan tattaɓa ka goge. Gashi nan ko gani ɗan lungu-lungun na duk mu goge wajen da yake da alamun rubutu a ƙasan takarda. Yauwa kamar yadda ku gani successfully gashi nan rubutu ya kammala, ko in ce editing ya kammala na kona profile naka na Facebook. To sai ka zo setting nan sama, shi ma saman nan zaka ga alamar good, sai ka zo ka danna alamar good nan, kenan ka gama ka yi. Bayan ka danna alamar good nan sai ka ƙara danna alamar good a sama. Bayan ka danna zaka ga wani arrow yayi bangaren gabar, yayi bangaren dama na wayanka, sai ka danna shi a san sama. Ba ka danna zai kaka wannan fuskar da kuke gani gashi nan, za ka ga ce ma wannan gallery, ka sai ba shi a gallery ko kuma Pinterest ko kuma Instagram ka tura shi, ko kuma Facebook ko kuma WhatsApp ko kuma mouse application din kenan naka. To mu abin da zamu zo mu save nashi ne a gallery, sai mu danna gallery. So bayan ka danna gallery zai kama successfully save to gallery, zai kama kenan yayi saving a gallery. Sai ka je gallery domin ka ɗauko wannan ka tura wa abokananka a WhatsApp ɗinka ko kuma a Facebook story, ko kuma kai posting nashi a Facebook yanda zaka ba abokananka mamaki. To duka ne anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yadda zaka yi edit ɗin profile ɗinka kamar ana ƙona shi. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Karkumata, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, ka yi share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Na gode.